wasu abubuwa guda 10 da ya kamata mace mai ciki ta kula da su. Assalamu alaikum warahmatullah, barka da shigowa wannan tasha tamu ta gidauniya. A yau za mu kawo muku wasu abubuwa guda 10 da mai ciki ya kamata ta kula da su. Haƙiƙa yana da kyau duk wata mai ciki ta kula da wasu abubuwa, kuma mijinta da 'yan uwanta su dinga kula da wasu abubuwa da za mu zayyano. Wannan zai taimaka mata matuƙa wajen goyon ciki da kuma kula da abin da yake cikin da kuma kula da lafiyarta. Na farko dai, a matsayinki na wacce take da juna biyu, ya kamata ki rinƙa yawan samun hutu, ki rage yin aikin ƙarfi, ki rinƙa hutawa sosai musamman a watanni 3 ƙarshe wato third trimester. Sai abu na biyu kuma, ki fara zuwa awo da wuri, sannan ki tabbatar kin je aƙalla sau 8 kafin ki haihu. Sai abu na uku, ki yawaita cin abinci da shan ruwa musamman idan kina jin ƙishirwa. Sai abu na huɗu, ki guji shan coffee irin su Nescafe ko irin Lipton, ki yi nesa da su. Abu na biyar, ki fara shan irin folic acid da sinadarin iron tun daga farkon ciki har zuwa wata 3 bayan haihuwa. Lokaci mafi kyau da za ki sha wannan magunguna shine lokacin da za ki ci abinci. Sai abu na shida shine, ki rinƙa amfani da gishiri a abincinki ɗan daidai misali. Hakan zai taimaka wa jaririn da yake cikin cikinki wajen kare shi daga matsaloli na rashin girma da kuma wasu matsaloli na bayan an haife shi. Kuma ke ma za ki kare jikinki da kamuwa da irin cututtuka kamar irin su goitre wato irin mashaƙo. Ki tabbata kin fara shan sinadarin vitamin A wato abu na 8 kenan da zarar kin haihu ko kuma kafin ki wuce sati 6 bayan haihuwa. Hakan shi ma zai taimaka da ɗan naki wajen samun isasshen wannan sinadari na vitamin A a cikin mamanki wato a cikin nononki da kike shayar da shi. Abu na 8, ki tabbata kin kare kanki daga zazzaɓin cizon sauro ta hanyar shan maganinnika da kuma kwanciya a cikin mosquito net. Sai abu na 9, ki yawaita kula da tsaftar jiki da abin da ke cikin cikinki. Sai kuma abu na 10, ki dinga yawaita duba yanayin nauyin jikinki, wato ana so aƙalla duk lokacin da kika je awon ciki ki dinga kula da yanayin ya nauyinki, ya ƙaru ne ko kuma ya ragu. To wannan abubuwa 10 kenan da ya kamata a kula da su. Kada a manta a yi mana subscribing, a yi liking, a yi sharing wannan bidiyo. Mun gode ƙwarai da gaske daga tashar gidauniya.